ina can ina rayuwa ta cikin jin daɗi, ashe ban sani ba farin ciki na ya tafi ya bar ni. Kai hakuri, kada ka sika rigima da kowa. Nan farko jinjirin su ya girman bishiyar nan. Maganar nan gaskiya ne. A'udhu billahi. Maganar nan gaskiya ne. Idan mutumin da in ya ci abinci. Idan mun ci abinci ba sakace nake ba kadan ko dan nama ko kadan sakato nama ko to mutanen da in suka sakace sai sakato giwa wani sakato kauna. To da me yake sakato rin kai? Da me yake sakato rin kai? Mashi. Na mashi. Ga wani sabon dauri wanda ya fi daurin alƙali. Sun ci dubu sai ceto, sun ci komai sun kwace komai. Kawai ki buɗe ki fito ki ce mun barauniya. Allah dai yana sama yana kallo. Ya gama sa kaiya ai tunda ya bani saki a hannuna na sake ki. Sun biki, sun mangare, sun kwace, sun daure ba tare da sanin akwai wani daurin ba. Daurin zato wanda ya fi daurin alƙali daga kofar Soro Productions. Duk abin da ke so na siyan maka. Alhamdulillah. Farko dai akwai wani gida farkon shigowa gari. Oh, gidan Malam Haruna. Daya, na ji daya. Akwai kuma wani gida a nan baya. Kusa da gidan wani makaho. Gidan dan iya. Biyu, za ku sai kasuwa? Babu kasuwa. Duk garin nan za ku sai zan sai muku. Yanzu abin da za a yi na sai muku. A'a. Kai ni hudin raina ne zan iya rama ma biyu. Tun da kace turawa mai kama rage. Daurin zato cikin shirin Adam A Zango, Suleiman Bosho, Rabi'u Kadawa, Binta Kofar Soro, Rabi'u Daushe, Mustapha Nabraska da Fati Bakuwar Rarara. Shi kenan sun gama shekar sun mika masa tsabar. Ai in dai ba za ki ci kasuwa ba to an rage min kallo. Ka daina kallanta daga yau. Gaban ka. Ai da a hana ni kallon wannan gwara karɓe min gona. Dan na ma sharwa kai. Macuta kawai azzalimai, ban da zalunci ni ku aje. Wato abin da ya faru zalai wata cuta ce ta kama zuciyata ta balle. Na nemi magani a garin nan kaf. Zalai an ce ke ce mai wannan magani a hannunki. Ani ina da wanda zan aure. Har ki ga magana bazan buru. Mun kai da munafiki ne kai Allah ya isa maka. Bismillah. Daurin zato labarin Adam A Zango, shiryawa Hajiya Binta Kofar Soro, ba da umarni Awwal D ya kasai. Daurin zato.